بسم الله الرحمن الرحيم دبر متونا معكم ذاتي مغانا ني اكن زكاة دا صدقة دا قدموا دا سكي بادا واورن چي غبا على الأمة غوديا تتبتغ الله أبنجدين تاليكي واندا اتكل لتافن سمي جرمايكي چيوا واقيموا الصلاة وعاتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين معنا كتير دا سلا كما باير دا زكاة كوي سلا تارد ما سيين سلا ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina kuma shaida cewa lallai shugaban mu annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon sa ya Allah ubangiji ka kara masa tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk wanda ya bi su da kyautatawa har yanzu a ranar sakamako bayan haka lallai shari'ar musulunci ta sanya wani tsari na zamantakewa mai karfi wanda ya giro akan tausayi da hadin kai da taimakon marasa shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa misalin mu'mine a wurin soyayyarsu da juna da kuma jin kan juna da soyayya da suke wa juna da kauna kaman jiki ne guda daya wanda idan wata gaba ta ji cewa ta ji ciwo to gaba daya jiki zai shiga cikin rashin barci da kuma zazzabi كما صلى الله عليه وآله وسلم يناتشوا للي كبيل العش أراوة إذا سنجزا أبن سنجزا واتوغزرون سألوك تنياكي كو أبن تي إيالو سأقرم مدينة يا كاسا سيسو حتى دك أبن دسو كدشي أتكين تبا في قدادا سنن سسا كربا شاسا كانونسو ديدي وديدا للي ودن متانا ناوني نيما ناسوني تنن ني أشد شراء المسلم تي وجب تزكاه ya sanya ta zama rukuni daga cikin rukunan musulunci ya kuma kwadaitar zuwa ga sadaka ya sanya sadaka ta zama na babban kofa ne na kofofin alheri abinda yake taimakawa wurin biyan bukatun masu yunwa da kuma raye musu damuwa annabi sallallahu alaihi wa sallama da Allah ya bashi umurni ce masa yake huzmin amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim ma'ana ya rasulullahi ka karbi sadaka da wato zakka a cikin dukiyarsu ka tsarkake su da wannan zakka haka ma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yakhlifu wa huwa khairur raziqin ma'ana da abinda kuka ciyar na alheri to ubangiji subhanahu wa ta'ala shine yake gadar da shi ba da yake wanzar muku da shi domin ubangiji shine fiyayen mai azurtawa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa an gina musulunci ne akan abubuwa guda biyar shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne da tsayar da sallah da bayar da zakka da haji da kuma azumin watan Ramadan duk wanda ya lura da alkur'ani mai girma da kyau zai ga cewa Allah subhanahu wataala ya hada zakka da sallah a wurare masu yawa inda yake nuna irin girma da darajar da zakka yake da shi wacce Allah subhanahu wataala ya kira zuwa ga kwadaitar da aiki ya gabatar da sallah a kuma bayar da zakka yanda ya kamata Allah yana cewa waqimus salata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah innallaha bima ta'maluna basir ma'ana ku tsayar da sallah ku kuma bayar da zakka duk wani abin da kuka gabatar saboda kawunan ku na alheri za ku same shi a gurin Allah subhanahu wataala lallai Allah ya san abin da kuke yi haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun ma'ana sune wadanda suke tsayar da sallah su kuma bayar da zakka sun kuma samu cikakken yaqini da cewa za a yi tashin alkiyama haka ma shari'ar musulunci ta zo da gargadi wanda yake nuna cewa duk mutumin da bai bayar da zakka ko kuma yayi wancan kali da alfarmazan zakka zai shiga cikin wata matsala kuma zai shiga wato cikin taitayinsa ubangiji madaukakin sarki yana cewa wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima ataahumullahu min fadlihi huwa khairul lahum bal huwa sharrul lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah walillahi mirasus samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir ma'ana kada ka taba zaton cewa mutanen da suke rowa da abinda Allah subhanahu wataala ya ba su na falala wannan abin alheri ne a gare su a wannan sharri ne a gare su domin za a daure su da wannan rowa da suka yi a ranar alkiyama
gaji abin da yake sama da ƙasa kuwa duka Allah subhanahu wataala ne yake gajewa. Lalle Allah yana da cikakkiyar masaniya akan abin da suke aikatawa. Haka ma Allah madaukakin sarki yana cewa walladhina yaknuzuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatakwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknazun. Ma'ana duk mutanen da suke boye zinare da azurfa ba sa ciyar da shi a wurin daukaka kalmar Allah to ai musu albishir da azaba mai radadi a ranan da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi musu lalas da wutan jahannama za a shigar da su ai musu lalas lalas din za a yi a fuskokinsu da gefen jikinsu da bayansu ana cewa da su wannan shine abin da kuka boye ma kanku dan haka ku dandana abin da dama kuke boye wa kanku. Sayyidina Abdullah ibn Abbas Allah ya kara yarda da su ya ce abubuwa guda uku suna gwame ne da ƴan uwansu abubuwa guda uku ba a karban ɗaya sai da shi inda Allah ya ce wa adiu Allah wa adiu Rasul ma'ana ai bi Allah da manzansa to duk wanda ya bi Allah bai bi manzan Allah ba Allah ba zai karba ba. Haka Allah ya ce wa qimus salata wa atuz zakka duk mutumin da ya yi sallah bai yi zakka ba Allah ba zai karbi sallan ba inda Allah ya ce anushkurli wa liwalidai ka gode mini kuma ka gode ma iyayenka da haka duk mutumin da ya gode ma Allah ba tare da ya gode ma iyayensa ba shi ma Allah bai karbi godiyan ba. Babu shakka zakka na bada gudunmuwa sosai wurin samar da cigaban al'umma saboda haka ne shari'ar musulunci ta kira zuwa ga gabatar da sadaka yanda ya kamata. Allah madaukakin sarki ya bayyana haka a matsayin ɗaya daga cikin hanyoyin ɗaukakan al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lalle a cikin dukiyar da Allah ya baku akwai wani haƙƙi sunai wanda ba na zakka ba. Hakanan sannan ya karanta ayan da Allah yake cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib walakinnal birra man amana billahi wal-yawmil akhir wal-mala'ikati wal-kitabi wan-nabiyyina wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal-yatama wal-masakin wabni as-sabili was-sa'ilina wa fir-riqab. Ma'ana lalle ba wai biyayya ya takaita ne kawai ku sanya fuskokin ku ranka kallon gabas kuna sallah ko kuma ku kalli yammaci ku fuskanci Allah ba, a biyayya na gaskiya shine imani da Allah da kuma imani da ranar lahira da imani da mala'iku da littattafai da annabawa da bayar da dukiya cikin soyayya ga makusanta da marayu da miskinai da waɗanda suke kan hanyar ɗaukaka kalmar Allah da wanda kuma suke aiki wurin ganin cewa sun kai zuwa ga ci gaba wanda suke nema a su samu fansa. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su tabbata ga cikamakin annabawa da manzanni, shugabanmu annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Babu shakka zakka da sadaka wasu abubuwa ne da suke da kyakkyawan tasiri a rayuwarmu ta yau da kullum. Farko tukun idan mutum ya zama mai zakka da sadaka zai samu albarka kuma Ubangiji zai bashi lada. Allah yana cewa yamhaqullahu ar-riba wa yurabbi as-sadaqa, ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yana tauye albarkan da ke cikin riba amma kuma yana haɓaka al'amuran da ya shafi sadaka. Haka Allah madaukakin sarki yana cewa innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atuz zakata lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ma'ana lalle waɗanda suka bayar da suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na gari suka tsaya da sallah suka bayar da zakka suna da lada su mai girma a gurin Ubangiji. Waɗannan mutanen ba sa cikin bakin ciki da tsoro. Haka annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa a kowace rasafiyar duniya akwai mala'iku guda biyu na Allah waɗanda suke saukowa suna addu'a suna ce ya Ubangiji duk mai ciyarwa Allah ka gadar mishi da abin da ya ciyar, wanda kuma yake mako to Allah ka lalata dukiyarsa. Kuma a cikin abubuwan da yake kaiwa ana samun lafiya da kwanciyar hankali annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ku yi masu lafiyanku magani ta hanyar yin sadaka, ku kuma kiyaye dukiyanku ta hanyar yin zakka, ku shirya wa bala'i ta hanyar yin addu'a. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lallai sadaka tana tauke fushin Allah kuma tana kawar da mummunan mutuwa wanda mutum ke yi ta hanya mara kyau. Babu shakka zakka hanya ce ta tabbatar da kyakkyawan zamantakewar al'umma
da kuma samar da ingantacciyar rayuwa tana ƙara fadada ta hanyar yin sadaka a wurare masu yawa musamman ma sadaqatul jariya da kuma sadakan da mutun yake yi wanda yake a kowane lokaci musamman ma sadakan da ake yi wurin taimaka ma rayuwar mutane ta hanyar samar musu da abinci da wato bargo da za su kwanta a lokacin sanyi da wurin kwanciyar kanshi da kuma samar musu da lafiya da samar da ayyuka waɗanda zai kai zuwa ga ci gaba da yada soyayya tsakanin al'umma da kuma ganin cewa an zama tsiya ɗaya madaurin ki ɗaya ya Allah ubangiji muna roƙonka ka kiyaye mana kasar mu da sauran kasashen musulmai baki ɗaya ka kuma ƙara tsira da aminci ga shugaban mu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته